That's right. Yeah, go say it, go say boo, go say it, go say boo, go say it, go say boo, go say it, go say boo. What you call me got that for? But you see dirty. Go say it, go say boo, go say it, go say boo, go say it, go say boo, go say it, go say boo. What you call me? What you call me? A kai da ashe da mutanen mu a ciki. What you call me? What you call me? Na ba ka gwamnati kudin ka 250 mu je ba matsala. Na be monkey tail na be school shoes na be aloma Assalamu alaikum ya mata. Assalamu alaikum nace. Abin da ya bani mamaki ba ban taba tunanin zaki amsa sallama ba. Allah ban taba tunanin zaki amsa sallama ta ba. Saboda ku ai kyawawan mata ne sai an kula. Kai. Ko zan iya sanin sunanki ɗan mata? Kai. Ya gurin mutane na. Na ce ba? Ina za ki je ne? Na ce ina za ki je ne kin sa bakun ne? Gida. Allah sarki, ai ni gidanmu na nan gwamna rautin. Layin da zan je tun daga farkon layin har ƙarshe duk gidan mahaifinmu ne. Gidan mahaifinmu ne. Kai. Har gidan namu? Oh. Ai nan gida abokina ne, bari in saukaran kawai. A kaga malam ba ni kudi na ko? Oh, ba na kan nan banka. Kan nan ba kuma? Eh. Banda akan nan ba. Amma dai an yi katon banza. Fatiha ce ban iya ba da zaka ce ma an yi katon banza? Ba ka da account number? To ba ni POS ɗinka. Aha ba malam. POS kuma. Wanda ba shi da ko account number me ya hada shi kuma da POS? Ai baby ki daina tsoba baki kika ji ana magana da irin wayan nan. Kalle shi fa. Kaga malam nawa ne kuɗin sa? 250 ne. Mu tafi na biya. Ah, baby ai haka. Ai bari ko hada da naki da na ko bashi. Ba ni POS ne. Ba ni wala. Mu tafi a karka da san biya. No, baby, ban dai so aka yaka baby. To me zai hana raka ki gida? Kaga malam dakata kudin da muka zo nan ma ba biya kai ba waye zai biya min mun je? Ah, kaga bashi zan biya. Baby zo mamaki. A ƙasa mafiyaci wanda ba ku iya cin arziki ba kawo kanka wallahi kawo kanka Ya hakuri da. kawo kanka da sai da a rinka ɗauka kan na masa a ranar daga yanzu barin wuce ko baby Ba sai ka da bari in shiga in kawo maka ruwa ko? ayaka Ba matsala. amin ciki amin goyo Ba matsala zo ka zauna sai in kawo ma ruwa. baby sarki sauri saboda rana ba ya suni alawan naku Wannan kwata yana ba da ɗan sanyi-sanyi. Zauna daga nan. baby kina da ra No problem, bari fito. Na'am? Zan ji kana magana ne. wallahi AC Kwata da yana ɗan ba da sanyi. wallahi Ga ruwan. Bai faɗi ba. Ruwa ne. oh no ai ban san pure water ne ba na sha Fiye wata ne ba ka sha? ba na shan pure water saboda typhoid Amma kana okay zan yi manage
You are welcome. Thank you. Zauna, ruwan ne na kawo ba ai. Ki tuno min da wata mai aikin buɗe in ta kawo su irin wayannan ruwan goron sai ta ajiye a dining table. Oh, mai aikin gidanku? Wallahi. Ga ruwan goro. Oh, thank you. Allah sarki Talatu mai aikin gidanmu. Baby kida da yawan dariya da yawan fara. In ce ka ce wata fanne da kai. To biyo wata na dura ma a ciki. Menene? To wanda ka shafa. Ya daki mu haka. Me na ma? Ya daki ba ni. Ne na ma ya zan baka biyo wata ba gashi ka sha ba? Ai ƙarin lafiya ne ba wani zancen typhoid malam ka daina yi min ƙarya. Tun ɗazu kake ta min ƙarya na ƙyale ka na me? Da Allah ba ni sauran fiye wata. Ba ni? Ya kashe ni sai asibiti daga nan. Asibiti. Maƙaryata kawai.